Malam me sunanka? Abale. Kai likita ne ko dan fim? Daga ina? Kana da budurwa? Da ni ba ni da wata budurwa. Da budurwa? Wara dula. Ba shakka magana ka dutse. Allah ma dai kiyaye. Yawwa. Me gurinka? Shine in gina asibiti. Madalla. Ina kake so ka gina asibitin? Kuma a unguwarmu. Wayanka kamar na dala. Kware kuwa. Aka iya wa masu wanka acting din fim? Ina sauraron ka. Kwaman talayu safar. Mata safar. Safarfar. I don't understand. Yi mun da Hausa. Mutuwa kuma gaskiya ce mummuna. Ba shakka magana ka dutse. Yara da manya a yanzu suwa suke mutuwa. Ƙasa ne suke mutuwa. Saboda me matasa suke mutuwa? Saboda illar shaye-shaye. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah gafara ta kare. Kun ba damuwa. Idan wannan bidiyon ya burge ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar like saboda mu rinka jin ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin bidiyoyi da zarar mun dora. Mun gode.